Honorable Sharfaddini Kantin Kwari me ke tafi da kai? Na yi mamaki wani abu da na ji tsohon gwamnan jihar Zamfara ya faɗa, wanda ya ce an je an ebe motoci a gidansa wanda har kayan laifi, abin kunya wanda duk mai tunani duk mai hankali dole abin ya dame shi. Ina kira ga shi sabon gwamnan jihar Zamfara, duk da jam'iyyar mu ɗaya, babban kuskure da za ka yi a rayuwarka shine ka tsaya waiwaye. Mutanen da ake tunani sun zaɓe ka tsaya kai musu aiki. Tsaya waiwayen Matawalle, ina gaya ma za ka ɓata wa kanka lokaci. A wannan lokacin ba ka da wanda za ka yi amfani da shi ka lalata Matawalle, domin Allah ya kafa shi, kuma iya tawakkalin da ya yi na karɓar ƙaddarar mulki yana kan gwamna ya faɗi, ya kuma yi dariya ya gode wa Allah cewa Allah ya bashi kuma ya karɓa ya miƙa. Iya wannan a waiwaye akwai cin zarafi. Mutum ya bauta wa jiha shekara 4 a yi masa wannan sakayyar, a je a ɓalla gidansa a yabi kaya. Ai wannan abin ya wuce tunani. Duk mai hankali yau in aka yi ma ko aka yi min zan ji daɗi, shi ma kuma wata ran zai sauka akan kujerar, kuma shi ran da aka yi masa hakan zai ji daɗi, ko yi a tunaninsa shi sabon gwamna zai dawwama ne akan wannan kujerar ta gwamna. To shikenan a dinga ɗiba kayan ita gaskiya ita gata shi gwamnan shi ya dace in fi so fiye da Matawalle, domin jam'iyyar mu ɗaya, amma a nan ba na tare da shi kuma ba zan zauna tare da shi ba. Wannan tsarin ba na gaskiya ba ne. In za ka yi maganar motoci, duk gwamnoni Matawalle yana ɗaya daga cikin da wanda tun kan ya zama gwamna baka isa kai gorin gida ba, baka isa kai gorin mota ba, in dai mota ce harkarsa ce ma gaba ɗaya. To don haka wannan wani bita da kulli ne na